Ashe da dangi muka kuri. Ashe ji Ahmad, naji kun hada baki kuna waka. Wannan satin ma wani bikin ne? Kududdufawa kada ka ce mun baka da labarin auren Sunusi Yusuf Abubakar namu nan Aminci Radio. Daurin auren Sunusi Yusuf Abubakar abu namu kenan, maganin akube mu. Ai ko dole na je na tashi tela a tsakiyar daren nan ya tashi ya hada min kayan da zan je daurin aure da su. Idan ku haka ne, ya kamata ku sani tun yanzu. Iyalan Alhaji Yusuf Abubakar da na Alhaji Jibril Bature su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen shaida shahadar gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu ango Sanusi Yusuf Abubakar namu na nan Aminci Radio. Tare da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Aisha Jibril Bature. Wanda za a yi a ranar Juma'a 6 ga watan Janairun shekarar 2023 nan da muke ciki da misalin karfe 1 na rana. Za kuma a ɗaura auren a masallacin Markas Imam Bukhari da ke rijiyar zaki kan titin zuwa Gwarzo a kanan Dabo. Wannan sakon goron gayyata ne ga kowa da kowa. Sanarwa daga hukumar gudanarwa ta nan Aminci Radio. Allah ya ba da ikon zuwa mita 300.9 a zamanin. Amaryar ga 'yan gidansu sun sai mata